da sauraron mu bisa kan tashar mu ta dandalin Taurari TV. A yau cikin sabon shirin mu wanda muke cewa da shi lafiya uwar jiki, babu mai hushi da ke mun tattaki don mu samu mu gana da DRSP su mana bayani bisa kan masassarar cizon sauro. Masassarar cizon sauro ita kuma a wanga lokaci shi yasa muka yi taki muka zo nan ga don mu ji wani irin matakai an ka ɗauka don kariya ga wannan. Tare da DRSP inda muka zo za mu bayani bisa kan masassarar cizon sauro wadda muke a yanzu a cikin lokacinta. Masassarar cizon sauro kowa da ya san lokacinta ana samun mutane da yawa wanda za su kamuwa da ita. Wani matakai aka ɗauka don masassarar cizon sauro ta bana? Sunana Dr. Abdulmumuni Abdullahi, ni ne babban magatakarda na kiwon lahiya na jihar Tawa gaba ɗaya, cewa da Directeur Regional de la Santé et de l'Hygiène Publique. Wace shekara masassarar cizon sauro tana addaba al'umma a cikin ƙasar mu ta Nijar? Ko bana ko kaka take ita masassarar cizon sauro a yanzu? Masassarar cizon sauro dai rashin lahiya ce wadda take tana damuwa al'umma sosai, musamman ma yara ƙanana sabon haihuwa zuwa shekara 5 na ne ta yi halaka da yawa, ne ta yi asara rayuka. Wannan duk shekara da aka yi ruwa sosai sai a yi jiran cewa a yi kamari na masassarar cizon sauro. Kuma ba a yi ruwa sosai ba, duk damana dai sai an samu matsala ta masassarar cizon sauro kuma sosai cikin al'umma. Yanda nace ta yi wahal da yara ƙanana bisa manya, ko da yake duka tana wahal da kowa. Wannan masassarar cizon sauro gwamnati ya yi tunani da yawa akan ya ne za mu yi yaki da ita, ya za mu yi mu kare al'umma ga wannan masassarar ta cizon sauro. Na farko dai ya za a yi kan masassarar ta kame mu, kuma ko da ta kame mu ka ta yi tsanani, ko kuma in ta kame yara mu ka ta yi tsanani. Saboda haka gwamnati ya yi development strategy da yawa, hanyoyi da yawa na yaki da wannan. Na farko dai akwai shekara zuwa shekara na yi abin da aka ce ma kamfani na ba da gidan sange mai magani. Wannan shine hanya ta farko. Hanya ta biyu akwai wata kamfani da ake ce ma CPS, chimie prevention chimie prophylaxie du paludisme saisonnier. Wannan ba yara kwayoyin magani na IPSP masu wata 3 zuwa wata 59. Bayan shi akwai abin da ake ce ma yau destruction des gîtes larvaires, kenan inda sauro suke yin kwayaye nan ne ake zauwa ba magani daddake kwanoni ne. Yawanci lokacin ruwa za a samu kwano, tsohon kwano a aje a cikin gida, don ku duk lokacin da aka yi ruwa zai cika. Wannan cikan da yake nan ne sauro yake shiga ya kwaya, sai suna fitowa suna shiga cikin al'umma, ko kuma tsohin tayoyi ko kuma wani kwankwan sardine haka. Duka waɗannan abubuwa ne wanda da aka yi kamfani ana shiga gida-gida, ana mutane misali ana nuna a shiga a zagaya cikin gida. Wannan kin gani shine tsohon kwano mai sauro yana yin kwaya cikin 1, 2, 3. Wannan sai a kama su ko a jice su ko a daddake su, don saboda ka sauro ya kwaya ciki har shi zama mutane illa. Don bayan wannan kuma akwai magani da ake badawa na wanda masassarar ta kama, kuma akwai sensibilisation da ake. Sensibilisation wannan da ake ita ce na ana kiran al'umma su rinka amfani da gidan sange, su rinka sa yaran su gidan sange suna kwana da wuri. Radio ko da wani lokaci ana sawa ma'aikatan kiwon lahiya suna waye ma al'umma kai akan yaki da masassarar cizon sauro. Sannan wanda masassarar ta kama shi da wuri ya kamata ya kokari ya garzaya a gidan likita, saboda a bashi magani da wuri tun bai kai wurin da yaro ya galabaita ba, ko kuma ya kai wurin da zai sa a haɗa rayuwar shi cikin haɗari. Ku yi zancen gidajen sauro, wani matakai kuka ɗauka nan cikin jihar Tawa don kariya ga al'umma, don su kare kansu da gidan sauro nan? Wani irin yanayi an ga mishi bayani bisa kan shi? To yanda ni ce, kamar ko da wani lokaci ma'aikatan kiwon lafiya suna shiga cikin radio suna yin bayani ga al'umma na su yi amfani da gidan sange. Amfani da gidan sange dai da bakin da magariba ta ya kamata a ɗaura ma yaro ya kwanta cikin sange, ya yi kwana cikin sange. Ba yaro shi kaɗai, da uwar shi har baban shi ma kowa ya kamata ya yi kwana cikin gidan sange. Saboda haka aka bada shi gidan sange. Lokacin da aka yi rabon shi bai yi shekara ba, da aka raba shi an ba duk mutum biyu yana da sange guda, duk mutum biyu yana da sange guda, kuma ya kamata mutane su yi amfani da shi su rinka kwana a cikin shi. Gaske bana an samu irin wannan annoba, kamar a ce an samu epidemic yan masassara a cikin jihar?
sosai ma an ka samu yanzu haka mu ba epidemic peak palu muke ce mishi peak ne kamar wani lokaci ne wanda dama yanzu ya zama ko da wani lokaci akwai masassarar cizon sauro sai dai akwai wani lokaci an samun mutane masu yawan mutane masu masassarar cizon sauro da wani lokaci don ka shine muke cewa peak lokacin da ta yi kamari don wannan peak yana fara yawanci watan Ut ya kare zuwa November ko December bana ma cikin ƙarshen watan Ut ya fara yanzu haka lokacin da muke cikin shi muke yanzu nan in ki shiga hospital babba ta Tawa zaka samu ga ini ana iya samun yaro wajen 140 pediatry ko fiye da 140 waɗanda ake kawo da matsalar masassarar cizon sauro wani bi ma mai tsanani su ba su samu ba rigakafi ne ko kuma to akwai waɗanda sun samu rigakafi akwai wasu ma ba samu ba dan yawanci shi rigakafi da ake bada shi dan ya kare yaro ne ga yin masassarar cizon sauro mai tsanani wanda ake cewa paludism grave mai yawanci yara waɗanda ba su same shi ba suna isu samu wannan matsala kuma abinda an matsala mu ga wannan magani na CPS da ake bada da ake cewa IPSP amodiaquine pyrimethamine matsala na farko suke an ka bada shi na farko ne in likita dan magani kwana 3 ne dama na farko sha na farko za a yi gaban ma'aikacin likita zai ba uwar ta ɗauko moɗa ta sa ruwa ciki ta ba yaron ya sha ko ta sa ya narke ta ba yaron ta ya sha na biyu da na uku wannan ba tare da likita ne ita ce ta za ta ɗauka ta ba to yawanci matsalar da muke samu wannan bin wannan ka'ida ga al'umma ita ce take kawo mana matsala in ana bin wannan ka'ida za a samu karanci yara masu masassarar cizon sauro mai tsanani mai in ba abin ta dole ne sai an samu masassarar cizon sauro a nan jihar Tawa ko kun samu matakai na kariya da idan an kawo muku ko magunguna da gwamnati ya tallafa muku da shi idan an kawo muku yaran kamar yanzu da yadda ake kawo muku su da yawa haka? To akwai magunguna da gwamnati take badawa tare da tallafi na masu hannu da shuni akwai abin da ake cewa ACT wanda ya ba matsal ba cikin tsanani ba ana bashi a ba yaro ya sha. Akwai kuma wanda in an kawo matsala ta masassarar cizon sauro mai tsanani abinda ake cewa artesian ana bada saboda ana yin allura fitowa ba da allura ce ake ma yaro wanda aka kama a likita wanda yake cikin tsanani wannan su ne magunguna wanda gwamnati take kawowa akai-akai a likitoci wannan magunguna akwai su sosai sai dai wani lokaci yanda kowa ya sani ana iya a samu karancin ko kuma kace wasu an samu kace wasu babban matsala ce ga gidajen likita ko kuma ma'aikatan likita amma duk da haka dai gwamnati tana yin bakin kokarinta na cewa wannan magani an same shi kowane lokaci a kowace likita. Kira ga ku na karshe ga al'ummar jihar Tawa amma ga dukkan al'ummar garin da gunduma na jihar Tawa don su kiyaye kansu ga wannan cutar. Kira na farko da a gare ni ga al'umma duka shi masassarar cizon sauro a wuce wadda take ana iya magance ta kenan bai kamata ba yaro ya zamo da masassarar cizon sauro a rike shi a gida har ya wahala sai lokacin da ya galabaita ya sha waya sannan a zo likita kenan da masassara ta kama yaro da wuri kayan a ce a kai wajen mai kemis a sai fara a ba yaro ko wani da an ga akwai alamun masassara a ɗauke shi a kai shi likita an zo akwai abin da ake ce ma TDR za a mai wannan da allura gwaji na jini ga hannu a duba in palu ne sai a bashi maganin palu ya sha shi kenan amma ko da ya sha maganin palu in kun bai kwana cikin sanyi masassar tana ita dawo kenan ya kamata na farko a fara sa yara suna kwana cikin sanyi bayan wannan ya kamata mu tsaftace muhalli da rashin tsaftace muhalli shi ke kawo sauro zaka gani inda duk ruwa yake iya kwanta sauro zai zo wurin ne yayi kwai kuma kwayakwan shi za su ci gaba da yaduwa sa'annan na uku shine maganin nan da ake bada a KSP ya kamata uwaye mata su rinka ba yaran su yanda aka kwatanta musu yanda ake bada magani don wannan shine kira da a gare ni kuma al'umma kasu yi ragani ga wajen kai yara likita da an gani da wuri ba dole ba sai an zo babban likita ta kusa sai a zo a kai yaro a mishi magani don shine dai kira da a gare mu ga al'umma akan masassarar cizon sauro insha Allah. Tufa yan kunne ya ji jiki ya tsira kamar yadda kuka ji bayani daga bakin DSP ya kamata ku ɗauki matakan kariya wanda aka baku don ku kare kanku da cutar cizon sauro.